ai shi gwamna yana daɗin aiki, abin da yake so kada ka karya doka karya ka'ida. Zan baka misali, yanzu babban jin daɗi wanda za ka yi alfahari, ni ina zuwa wannan kuɗaɗe da ake yarjejeniya, abin da ake cewa state counterfeit na yarjejeniya da wanda gwamnati jihar badawa a kaso, ai fuka-fukan ma'aikata shine a irin waɗannan. To a wannan kasan da gwamna ya zo, wanda ake bukata a can ɓangaren wancan nan ima ɗin naira biliyan ɗaya ake sa, yau ta zama tarihi, gwamna ya sanya ta. Wancan aiki da ake na ram wanda ake za a gina kasanni, a gina hanyoyi na karkara da su haɗa mutane domin inganta muhallin da zamantakewa ta mutane ta rayuwa, wanda ake aiki a na ɗanja da kuma sauran ayyuka wanda za a, to Allah cikin ikon shi ma naira miliyan 100 gwamna ya bada. To kaga jin daɗin rayuwa ta ai ba tarayya ta da shi masu ba, tunda ni mukami nake da alfarma da shi ina ƙarƙashin shi. Ai fuka-fukan wanda za a yi aiki, ai gwamna ya sa ma rayuwar jihar, al'umma jihar, kudin al'umma jihar Katsina abin ke baka tabbaci ana kashe kansu ne kan buƙatar rayuwar mutanen jihar Katsina. Kayi mun gani malam duk gwamna radda, ko yanzu kwalle ya ta biya kudin sabulu, gwagware kwalle ya ta biya kudin sabulu, sako na ɗanye ne ɗan jibiya. Alhamdulillah wannan tambaya taka, shi ita gwamnati ta malam Dukko Umar da kake magana, ita magana ce ta jihar Katsina, wanda kuma gwamnatin bata yi a makance ba, ta ce tana da tsari a zo a gina rayuwa tare, let's build our future. To kaga gina rayuwa aikin gayya ce, dole kuma aikin gayya ce, in ka ɗauka kuma kaga shine taken gwamnatin. To farkon zuwan wannan gwamnati abin da ta yarda da shi shine ci gaba, wato abin da ake cewa office continuous, ci gaba da ayyuka. Kaga wannan za ka ga da cewa gwamnati tana da direction, tana da alƙibla. To akan irin waɗannan abubuwa, ita ma'aikatan muhalli yawanci za ga abubuwan ta yana da alaka da majalisar ɗinkin duniya, abin da ake cewa UNO da United Nations Declaration or Chart, sannan akwai tsarin ta na ƙasa, sannan kuma akwai tsari na jiha, amma me yanayin wuri shi ke bada. Mu jihar Katsina ba za ka iya bambance ta ba, dole muna cikin jihar da muke da matsaloli na muhalli a gabaki daya saboda alaka mu, wato abubuwan da ake ce ma irin na effect na global warming da climate change, dumamar yanayi da gurɓacewa yanayi, wanda yake tun kana jin labarin shi jiya, shekaran jiya to yau gaskiya ce, kila ka gan shi da kanka, inda ya taba abubuwa da yawa, ya taba shi muhalli shakurkun, ya taba rayuwa, ya taba muhalli na dan adam, ya zama zamantakewa, ya taba ma da har iska da kake shaka. To duk al'ummar da ba ta iya ci da kanta, ba ta da ciyar kanta, ko ba ta da kyakkyawan tsari na inda za a yi manomi da mutane su dogara kansu, kaga ba ta iya kila da ci al'umma ce, ba ta iya cewa ta samu ci gaba a gabanta. To farko a da mai girma gwamnan jihar Katsina yayi shine ita ma'aikatar kanta da ya maida ta abin da ake ce ma cikakken ma'aikata, full fledged ministry, saboda an yi bangare na difa da kake ka mallaki muhalli ba ka da gandun daji, wanda yawanci duk kokowar abubuwan daga nan take farawa, gurɓacewar dangon dajin, kashe itace ko makamancin haka, ta nan ne maganar kake magana na yanayin, daga nan abun yake farawa. To kaga shi yasa muhalli ya taɓa lahiya, ya taɓa noma, ya taɓa rayuwa da zamantakewa ta yau da kullum. Zamantakewa da kuma shine muhallin mutane inda suke zaune. To kaga ma'aikata an maida ta yanzu tana iya alaka da dukkan wani tsari na yarjejeniya ko wani sa hannu na majalisar ɗinkin duniya, wanda aka yi wannan bangare na climate change, kuma aka yi envoy na climate change, sannan aka ɗauki consultant na kan climate change, sannan aka ɗauki shi department, sannan aka ɗauko wancan bangare na bangaren forestry, wato gandun daji, aka maido da shi. Kaga ta zama abin da ake ce ma ita wannan ma'aikata tana da bangarori, akwai yan wajen west, sha'anin datti, yau akwai kuma ecological zaizayar kasa, sannan tana da wannan climate change, tana da kuma forestry, sannan kuma tana da wuraren da take diba wanda suna da project kamar irin su saifa, da kuma project irin wanda ake yarjejeniya na bankin duniya na abin da ake ce ma ram da akrasal. Sannan kuma ci gaba da mai girma gwamnati duk kwarada akan tsarin na gina wannan ma'aikata, wancan yarjejeniya da aka yi ta wannan ma'aikata da agency na watershed abun nan, shi ma ya tabbata an yi shi. To kaga ma'aikatai ba ta rage kenan, ta cika ma'aikata. Inda kai ka dauki envoy ka nada ka bude wancan bangaren, to ko ina za ku iya saita ku shiga cikin duk wani abun da ake ci, domin kuna da wannan damar ku shiga. Wanda ba da bayan haka da aka zo bayan wannan gwamnati ta zo, taro na farko da ake na united na wannan abin da ake ce ma cop 28, jihar Katsina ta je, wanda bai girma gwamnati ya jagoranci aka je. To kaga ma'aikata a shirin aikinta an yi abin da ake ce ma
foundation da ake cewa shimfiɗa kwara ba tubalin toka ba. To ba da bayan haka shi mahallin an kula shi babban kwarewa shine ka gaji aiki ka ci da ayyuka. Yanzu alal misali aiki da aka gada ka dauka na can wajen zaizayar kasa da lalacewa da kula da ruwa cikin dabun nan. To Allah da ikon shi a wannan bangaren kaga ayyuka akwai na Jibiya akwai na Katsina wanda ita wannan gwamnati zuwa ita ta bada kaso 30 na aikin wanda ake badawa wanda gani ya kuriji in ka kalli ingancin aikin da yadda aikin wannan ake ko rayuwa aikin kasanci shekara 45 nan gaba. To kaga wanda matsalar Katsina an gano matsalar kuma an mata abinda wanda yanzu ambaliyar ruwa ko rushewar gidajen mutane wanda a matsalar da ake a nemo muhallin a auna shi a kula da rayuwar mutanen sannan a biya su haƙƙin sanadiyya a yi aikin wanda zai taɓa rayuwar mutane wannan aiki bai taɓa ƙasa a gwiwa ba ya ci gaba. To kaga nan wani ta goma shine a ce kwalliya ta biya kudin sabulu. Yin wancan bangaren da aka yi shi yanzu dan a kasance a zama daidai da yadda abu dokar take ta duniya shi ma nan kwalliya ta biya kudin sabulu jihar Katsina bata a baya ba. Sannan in ka ɗauko can ka duba misali irin ma'aikata kamar irin wancan bangare na sefa sanda aka zo akwai matsayin da mu muke duba wurin amma tana da agency din gwamnati ne. Kaga ita shara da makamancin wannan wanda take ga ta nan ta zama ta cika gari da wurare wanda mai gwamnati jiha ya daga ya faɗin cewa zai gyara matsalai sannan da matsalar kuɗin mai matsalar maganin feshi matsalar karahon yau da gobe. To amma yanzu gani yadda ne in ka je ka gani kaga nan ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu domin yau kowa ya san ana yin wannan aikin share-share da ake na wata ma wanda mai girma gwamnati ya ba da umarnin a dawo da wannan aikin da ake yi na shara da karshen wata din na haka wanda ake sanitation wanda za a ci gaba da yi a cikin jihar Katsina baki daya. To in ka ɗauko wannan bangare kenan sai in ka ɗauko wancan project wato ayyuka da ake yi na karkashin kamar ita hukuma ta Akrasal da hukuma ta RAM. To Allah cikin ikon shi domin ita abin da ake wannan hukuma ta Akrasal tana tahiya ne da ma da cewa duniya yanayi ya koma tsanwa. To idan yanayi ko ya koma tsanwa kaga let's make the old green kaga al'umma saulaya wanda al cikin irin wannan kwanan ɗarin gwamna ya aminta ya aka je aka yi yarjejeniya da aka dasa itace a zone din Daura aka yi a makarantar kwalejin Bala Usman a Katsina aka yi a Umar Musa Yar'adua a Bunto kuma aka yi Bala Wallahi College of abin nan. To kaga wannan yarjejeniya ce ta abin da ake ce Bala wanda za a taimaka ma al'umma kamar kai haɗin gwiwa da makarantu na game da higher institution. To kaga nan wani ka ba da inda misali mai kyau da abin zai rayu kuma a kula da shi ba na sannan a zo a dauke shi gaba gari kuma yadda za a yi shi gaba ki wanda akwai tanajin ana so a yi sama da hekta karkashin wannan project a yi sama da hekta 16,000 insha Allah. To honorable duba da lokaci ayyukan suna da yawa bayan gwamnan jihar Katsina ya baka mukamin ka jagoranci wannan ma'aikata ta muhalli ya alaka aiki tsakaninka da shi ya kake jin daɗin aiki da wannan? Alhamdulillah ai shi gwamna yana daɗin aiki abin da yake so kada ka karya doka karya ka'ida. Zan baka misali yanzu babban jin daɗi wanda za ka yi alfahari ni ina zuwa wannan kuɗaɗe da ake yarjejeniya abin da ake cewa state counterfeit na yarjejeniya da wanda gwamnati jihar badawa a kaso ai fuka-fukan ma'aikata shine a irin waɗannan. To a wannan kasan da gwamna ya zo wanda ake bukata a can ɓangaren wancan nan UMAP naira biliyan ɗaya ake sa yau ta zama tarihi gwamna ya sanya ta. Wancan aiki da ake da ram wanda ake za a gina kasanni a gina hanyoyi na karkara da su haɗa mutane domin inganta muhallin da zamantakewa ta mutane ta rayuwa wanda ake aiki a na ɗanja da kuma sauran ayyuka wanda za a to Allah cikin ikon shi ma naira miliyan 100 gwamna ya bada. To kaga jin daɗin rayuwa ta ai ba tarayya ta da shi masu ba tunda ni mukami nake da alfarma da shi ina karkashin shi ai fuka-fukan wanda za a yi aiki ai gwamna ya sa ma rayuwar jihar al'umma jihar kudin al'umma jihar Katsina abin ke baka tabbaci ana kashe kansu ne kan bukatar rayuwar mutanen jihar Katsina. Bayan an yi gangamin neman zaɓe al'umma sun fito sun zaɓi wannan gwamnati ta ku kana ganin an hau dan ba na ciyar da jihar Katsina gaba? Gani ya koriji na ɗaya ai da kake da in ba tsari baka tara kuɗi ba baka ci gaba da aikanta gada ba baka kasance gwamnati ta saurara mutane ba kawo canje-canje da yadda suka zo da zamani ba haka ko an ɗora ka ita ce hanya mafita. Daga ƙarshe wani mene ne kiran ka ga al'ummar jihar Katsina dangane da wannan gwamnati? To al'ummar jihar Katsina abin da ke kira gare su ba mai gina jihar Katsina sai mutanen jihar Katsina shugabanci ko yadda ce kuma ta Allah al'amarin da Allah yadda aka yi ma shugaba addu'a a bashi kyakkyawa goyon baya da haɗin kai sannan kuma a taya shi da addu'a sannan dukka kuma wani ke rukami na alfarma shugabanni ba dodanni ba ne
ko mai kasance ana ce baki na haduwa domin ba a kuma kalli abubuwan da yake tanaja yanzu ko sha'anin tsaro duk wani cigaba bai yi sai da tsaro to rawar da yake taka a tsaro da kuma inganta ayyukan da sabbin ayyukan da ake wani suka rayuwar mutane to kaga gwamnatin jihar Katsina ya cancanci a mishi addu'a ya cancanci a bashi goyon baya an yanzu ba magana bace ta siyasa sannan yana aje abu a hurumin shi akwai inda yake aje a hurumin shi ba wai na yan jam'iyyar shi wanda a bukatar mutanen jihar Katsina ce gabaki da ko yanzu ka dauki abubuwa da ake na raban abinci ko wani abu an ce sai dan wata jam'iyya to kaga ai shugabanci ne na wurin saboda haka idan shugaba adili yana bukatar addu'a yana bukatar goyon baya yana bukatar cewa in ma za a yi suka ai siyasa ba ka ce ai suka mai ma'ana domin ita demokradiyya adam kashin bayanta shine adawai to ai adawa amma ai suka mai ma'ana dan ai gyara to kaga abin da zan kira ga mutanen jihar Katsina cewa shugabanci yadda ce idan Allah ya da al'amuran Allah mutane su daina jayayya su shigo cikin abin su bada goyon baya da addu'a da haɗin kai domin a gina jihar Katsina domin gobe jibi da gata. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Mu ba abin da zamu yi Allah sai godiya saboda mu yanda muka yawo ward 360 da wani abu a jihar nan mun riga mun san alƙawarin da mai girma gwamnati ya doka kuma muna da dama tabbacin cewa insha Allah zai cika masa wannan alƙawari to ba komai bane ya burge mu illa yanda mai girma gwamna ya dauko mutane hazakai ya ba su mukamai a gwamnati wanda dukkanin wanda aka kira wannan bawan Allah aka ce wane to mutane san cewa ta wannan bawan Allah zai iya da lamarin to mu wannan kawai abin da mai girma gwamna ya mun da dauko mutanen da suka cancanta a wurare na ba su duba da yanayin cancantar su to wannan kawai zamu ce ba mun zamu ce Allah sai godiya dan haka kamar yadda mai girma kwamishina ya kira ga al'umma cewa su gaba da sa gwamnati addu'a ta da mata fantan alkhairi jama'a jihar Katsina sun samu natsuwa sun gamsu da shugabancin malam duk umar radiyallahu ta'ala anhu to dan haka mun kar mu gare su ne ci gaba da mata addu'a ta da mata fatan alkhairi insha Allah roman demokradiya kamar yanzu aka fara shi kuma tare da taimakon mataimakan mai girma gwamna wanda suke kama shawarar aikanin ma'ana a membobin shi da executive council muna tabbatar da al'umma cewa za a kai jihar Katsina a mataki na gaba don haka abin da muke bukatar wannan shine kawai addu'a assalamu alaikum kayi mun gani malam duk gwamnati